za a yi ta da ƙasashe daban-daban cikin ƙasar Afirka. Babu shakka ana shirin gurmozo a cikin wata wanda zai shirin kamawa banda wanga wata shine watan Mars. Kenan sai mu tarbi ranar 17 ga wannan wata da ranar 18 da ranar 19 ran nan ne za a shirin gurmozo a nan cikin birnin Yamai, kokowa ta Tolak wadda ake shiryawa ga kowace shekara a nan cikin birnin Yamai. Babu shakka wannan kokowa an kere maza daban-daban waɗanda za a zakkuwa a rairaye a ɗebi ƙato 5 cikinsu waɗanda za su karawa da 'yan ƙasashen waje kamar yadda aka tsara a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2023. To Ubangiji Allah ya sa waɗanda za a kira su yi ƙoƙari bisa ga Nijar, Allah ya sa su ɗaga tutar Nijar a cikin gaban dukkan wasu ƙasashe da za su zakkuwa a nan cikin birnin Yamai. Saboda haka ake ta garza maza waɗanda ga sunan suna rawa ta tabbacin suna da ƙarfi, to daga cikinsu ne za a ɗebe mazaizai waɗanda za su shirin karawa da ƙasashen waje a cikin wannan karo wanda za a yi a nan cikin birnin Yamai. To kuma mazaizan nan waɗanda za a kira a cikin Nijar da ja an yi zaɓe, ga sunan masu nauyi kaza akwai masu nauyin kilo 66, daga cikinsu za a ɗebi mutum guda waɗanga da za a faɗi. Cikin masu nauyin kilo 66 akwai Abdulsalami na Zandar, sa'an nan da Jamilu Bakwai na Maraɗi, sa'an nan da Haliru Aminu Tilaberi. To daga cikinsu nan su uku za a kara daga cikinsu a ɗebe mutum guda wanda za shi tahiya da sunan Nijar ya kara da na ƙasashen waje. Sa'an nan ya aka koma wajen kilo 76 za ka iske Mansur Isa na Difa da Murtala Abdu na Zandar da Anas Ahmadu na Tilaberi, su ma daga cikinsu in an ka zo an ka kara nan ne za a hidda wanda za a zama zakara wanda za a yi wa kokowa da sunan Nijar. Sa'an nan a gangaro a yi sama a koma can wurin 86, can za ka iske Aminu Ibrahim na Yamai da Abba Ibrahim na Yamai da Mati Sule Guga na Maraɗi. Su ma ta nan ne za a shirin samun guda wanda za a tsallakewa ya cimma wannan wuri da ake so. Sa'an nan a koma wajen nauyin kilo 100 za a iske Nura Hassan na Tawa da Zakiru Zakari na Tawa da Aibo Hassan Amali mai tahiyar ƙasaita dogo mai dogon zamani, su ma na Maraɗi. Su ma daga cikinsu za a hidda guda wanda za shi tahiya da sunan Nijar ya kara. Sai a koma can inda hiye da kilo Filidesan za a iske sarkin sarakuna Kadiri Abdu Isaka na Doso da Adamu Abdu Yamai da Abdulsalami Sumaila na Tawa. Shi ma wannan cikin Filidesan can za a shirin garzawa a gwarza su a ɗauki guda wanda za a shirin farzantankin Nijar a cikin wannan kokowa da za a yi a cikin Mars. Kuma 17 da 18 da 19 za a yin wannan kokowa ana ƙare ta sai ga azumi zuwa. To Allah shi gwada mana, Allah ya sa a yi damuwa ga wanda sun ka gani. Salamu alaikum.